Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu. Jama'a, yau bidiyon zai yi bayani ne akan yadda zaka dinga samun dukkanin shirye-shiryen Arewa 24 kama da kan daɗin kowa, gidan badamasi da sabon shirin ma da suke labari na. Kawai dai ka biyo mu cikin wannan bidiyon ka kalli yadda zaka dinga samun wannan videos da zarar an ɗora. Da farko jama'a, kada wanda ya skipping ɗin wannan bidiyon ka tsaya ka kalla daga farko har ƙarshe domin ganin yadda abin zai kasance. Sannan daga ƙarshe muna sanar da jama'a cewa akwai sanarwa ta musamman da zamu yi saboda kowa ya daure ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Da farko kai tsaye zaka je kan manhajarka ta Facebook kamar haka, ka dangwala sai ka zo kai searching Arewa 24 Live kamar haka, sai ka buɗe. Da zarar sun saki wani sabon shiri duk anan za ka gani. To sai ka zo ka yi la'akari kamar wannan gidan badamasi, sai ka zo ka yi la'akari zango na nawa, sannan season na nawa, sai ka zo ka dawo sai ka shiga manhajar YouTube ɗinka kamar haka, kamar wannan, sai ka buɗe ta, sai ka zo kan akwatin nema wannan wurin da aka sa search, sai ka rubuta. Yanzu misali bara ka ga gidan badamasi. Gidan badamasi season 2. Season 2 episode 1, sai ka danna. To jama'a, gaskiya mutane da yawa ba su iya sace ɗin abu a cikin YouTube channel ba, domin idan kai sacin wannan za a baka bidiyo barkatai ba adadi. To amma yanda za ka yi bambance na gaskiya da kuma wanda aka sa ba na gaskiyan ba, sai ka zo kan wannan abun, gashi nan gurin haka da aka yi wannan alama, ka lura da kyau, sai ka danna. To a nan YouTube za su baka option kamar haka. To sai ka zaɓa, gashi nan an ce type all, sannan kuma gashi nan relevance, sannan kuma gashi nan upload anytime, sannan wannan kuma duration any. To sai ka zo kan nan da aka sa anytime kamar haka. Nan gurin kenan. Kuna gani ya zagaye shi kamar haka. To sai ka danna shi. To gashi nan za a baka option, gashi nan akwai anytime, ma'ana kowane lokaci, irin wata ɗaya da ya wuce, shekara guda da sauransu duk za a baka. To amma sai ka zaɓi na satin da kake so, gashi nan kamar haka. Kamar misali na wannan satin sai ka saki gashi nan this week. Gashi nan this week na zagaye shi. To kamar wannan matuƙar kai satin kamar haka danna, to ba za a ba kowanne uploading ba, sai wannan na wannan satin. Gashi nan sai ka danna zai zo sai ka yi offline. To bara ku gani. To gashi nan na wannan satin, gashi nan ma wani ya sa kwana 3 da ya wuce, sai ka danna ka kalle shi kamar haka. Bara mu buɗe shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. A ɗauka! To wannan shine hanyoyin da ake bi ana searching a YouTube. Sannan akwai shirin labari na, shi ma sabon season. Idan ka danna shi kai searching shi ma kamar haka, labari na season 1. Shi ma zai fito kamar haka. Sai ka bi wancan process da muka kawo, sai ka ainihin zo, sai ka ainihin danna kamar haka, sai ka yi searching this week, sai ka offline. Shi ma za a baka asalinsa wanda gashi ne shi ma wanda da wani ya saka. Bara mu buɗe wurin shi. To wannan shine hanyar da ake bi a yi searching ɗin kowanne shirin wanda Arewa 24 suka nuna a satin, ka same shi cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan jama'a, kamar yadda muka ce da ƙarshe akwai sanarwa. Sanarwa ita ce shine idan duk ka bi wannan process baka samu shirin da kake so ba, to muna da sannan da ƙarshe jama'a mun ce muku akwai sanarwa. To sanarwa ita ce
Mun buɗe sabon group a WhatsApp wanda muke saka dukkanin shirye-shiryen Arewa 24 wanda suka ɗora a wannan ranar da misalin ƙarfe 10. Sabida haka kowa muna buƙatar ya mana subscribe a wannan tasha tamu ta ku zo mu yi nishaɗi, sannan idan na alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ya yi comment a ƙasan wannan bidiyo. Idan ka yi comment za mu yi maka reply da link ɗin wannan group namu da muka buɗe na WhatsApp wanda muke saka dukkanin shirin Arewa 24 kama daga daɗin kowa, gidan badamasi, labari na, domin ka samu damar join na wannan group. Wassalamu alaikum, mun gode.